Farashin mai ya tashi, rayuwa ta ƙara tsada, mutane na kuka. Amma tambayan ita ce, shin akwai sauki a gaba? Tun bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya cire tallafin mai, Najeriya ta ƙara shiga sabon babi. Shin wannan shawarar ta dace ko kuwa talakawa ne ke biyan farashi? Ku zauna domin za mu warware komai yanzu. Me yasa ake cire tallafin mai? A jawabinsa na farko bayan rasuwa, shugaban Tinubu ya bayyana cewa tallafin mai ya kare. Gwamnatin ta ce ana asarar biliyoyin kudade. Akwai almundana tsarin. Kudin za su fi amfani idan aka saka su a hanyoyin asibitoci da makarantu. Amma nan take farashin fetur ya ninka, kudin mota ya tashi, kayan abinci suka kara tsada, rayuwar yau da kullum ta soya. Halin da ake ciki yanzu haka ana cewa ana kokarin daidaita farashi da samar da wadataccen mai. Masu goyon baya suna cewa wannan ciwo ne na dan lokaci, Najeriya za ta amfana nan gaba. Masu soka kuma suna cewa talakawa ne na shan wahala, ba a tanadi isasshen tallafi ba kafin cirewa. To, wake da gaskiya, tsarin ga cikin gida da waje. Cikin gida, sufuri ya yi tsada, wutar lantarki ta ƙara nauyi, farashin abinci na tashi. A kasashen waje kuma 'yan Najeriya na ƙara aikawa da kuɗi gida. Me ke iya faruwa? Dan darajar naira ta ƙara ƙarfi kuma hauhawar farashi ta ragu, wataƙila sauki na tafe. Amma idan farashi ya gaba da tashi, farashin jama'a na iya karuwa sosai, ƙarshen da ke kawo muhabara. To kaifa, kana ganin cire tallafin mai ya zama dole domin gyara kasa, ko kuwa gwamnatin ta yi gaggawa ba tare da tanadi ba? Duk ta mun ra'ayinka a comment. Wannan shine LY News, inda muke kawo muku shirin Najeriya cikakken fahimta da saka sakiya. Kada ka manta ka danna like da subscribe domin kada ka rasa sabon bayani.